Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Nuruddin Islamic Herbal Center da ke garin Kano. Ga mai nema na ko neman ƙarin bayani zai iya nema na akan wannan number waya kamar haka: 081 46 24 11 10. 081 46 24 11 10. Muna da group sirri rike muku, wannan group din na ne insha Allah. Wannan magani sunansa breast elegantement, yana da saurin ƙara nono na mace, yana da kyau sosai da ƙarfi da inganci. Idan kina nema na sai ki neme ni akan wannan number waya da na gaya miki. Papaya, kin gan shi papaya shi ma na breast ne, magani ne mai mutukar kyau da inganci, kuma da a inda kike insha Allah maganinmu yana samun ki. Idan kika kira mu a lambar da wayar da muka gaya miki, insha Allah za mu gaya miki hanyar da za ki samu maganinmu. 081 46 24 11 10. Kin gan shi papaya breast ne, yana da saurin ƙara nonon mace, idan ma ya kwanta yana tashin sa insha Allah. Wannan kuma magani da kike gani, idan an miki aiki a ciki haka ko kina da bulle na gado, insha Allah idan kina amfani da shi kina shashafa shi a gurin, za ki nemi gurin ki rasa. Ko an miki aiki a ciki ko kuma dai kina da bulle ko tsagu ko wani abu, insha Allah yana magani ya ɗauke shi insha Allah. Wannan 7 days ginger kenan, kin gan shi 7 days ginger, yana ƙara gashin mace ne. Idan kina da sanko haka ya ciccike miki gashin kai, insha Allah idan kina shafa shi za ki neme shi ki rasa insha Allah. Wannan breast ne elegantement ne, shi ma ana yin amfani da shi ne wajen shafawa. Za ki shafa shi ne idan kina buƙatar sa, shi ma insha Allah zai miki amfani. Wannan shi ma papaya ne, kamar yadda na gaya miki ɗazu ne muke magana sa ɗazu. Wannan kuma na ƙarin gashi, insha Allah idan kina amfani da shi kina sa shi a kanki haka, insha Allah za ki ga nan da nan gashi ya tsiro miki a kanki insha Allah. Insha Allah a duk inda kike ko a ina kike a fadin Najeriya za ki iya samun maganin mu, ko ma a ina kike. Idan kika kira mu a waya za mu miki bayanin yadda za ki samu maganin. 081 46 24 11 10 insha Allah. Wannan shi kuma shi ma papaya ne, kin gan shi na breast ne, papaya ne, kin gan shi. Bara na fito miki da shi ki gan shi. Shi ma papaya din shafa